wata kissa da ake ambata wacce take cike da nusarwa wajen muhimmancin sauraron shawara da faɗakarwar wanda ya faɗakar da kai, musamman in kana kyauta zaton cewa nasihun amin ne, ma'ana wanda ya san abin da yake yi ne kuma yana faɗa maka ne bisa ƙauna. Ana ba da labarin wani bawan Allah da rayuwa ta bige shi ta yi masa dukan kawo wuka na wajen rashi da matsala. Haka ya rayu a samartakansa, bai kamar ka ce bai da kokobo, yana cikin talauci baki, har dai ya gungura haka ya yi aure. Bayan ya yi aure sai matarsa ta haihu. Da ta haihu sai ya kalli jaririn nan sai ya ce bai kamata a ce yaron nan shi ma ya taso a cikin talaucin da na taso ba, saboda haka bari in je neman arziki. To kun san da in aka ce an tafi neman arziki ba fa shekara ɗaya ba ne, biyu, babu waya, babu talho yadda ake cewa, babu abin nan, sai mutum ya shekara 10. Wannan in bracket yana daga cikin sirrin ala an ta'jurani 8 hijaj. Mun fahimta? Injiniya sakon ya yi sofo? To mu ci gaba. To sai bawan Allah ya ce ma matarsa, zan tafi neman arziki. Idan na yi na wuce shekara 20 ban dawo ba, to kawai daga shekara 20 ɗin nan kin saku, ki ci gaba da rayuwa. To ai shekara 20 kuma da kyar za ta samu wanda zai ce yana yi. Ya tsawaita da yawa. To da ya faru, suka yarjejeniya da matarsa kaza shikenan ya tafi, ya buga nan ya shiga wannan garin ya shiga wannan garin, har ya je wani gari, ya je wajen wani bawan Allah ne sai da hatsi da nika hatsi, nikawa ba na inji ba, ya wani dutse ƙwahuna shine, ko nika wadda jakai da dawakai suke zagayawa. To sai je yana masa aiki shekara 1, 2, 3, 4, 5, ƙauna ta shiga tsakaninsu. Shi mai gidan shi ya fahimci amanarsa, suka ƙaunaci juna har suka zama jiki, har dai 12, 13, 14 aka zo Allah ya ja rayuwarsu, har aka zo lokacin da yake ganin ya kamata ya tattara ina shi ya tafi. Sai ya ce mai gidansa, to kamar zan yi ritaya kenan, ma'ana zan barka, zan tafi. Me yasa bayan ka zauna a nan mu ci gaba da rayuwa? Sai ya ce gaskiya ni ai igiyar aure na ma rawa take yi idan na wuce wannan lokacin, saboda haka kai mun alfarma in tafi. Shikenan sai ya ce to babu laifi, na ji daɗin zama da kai. Sai ya ɗauko wasu abin nan curarrun zinare dunkulallu guda 3, ya ce ban da abin da na mallaka wanda nake kimantawa wanda ya fi waɗannan abubuwa guda 3, waɗannan zinarin guda 3, saboda haka gashi naka ne. Ya karɓa ya godiya. A kan hanyarsa ta dawowa garinsu, yana cikin tafiya sai kicibis da wasu matafiya su 3, ɗaya dattijo, 2 kuma samari 'yan 20 zuwa 30. Sai ya fahimci samarin su 2 sun cika surutu, sai tafira sai ta bayani, amma dattijon shi baya cewa komai. Ya tambaye su sai ya fahimci ashe babansu ne. So sai yake ce musu, me yasa ba dattijon nan naku bai magana? Ana ba da labarin ne jama'a domin wa'azin da ke ciki na kai ma fa'idar da zaka samu a rayuwa. Wani lokacin wasu ya ci labaran nan da suke zuwa a cikin littafin adab na larabci, babu mamaki inda zaka auna su a ma'aunin riwaya na hadisi ba lallai su zama sun inganta ba. To amma dai suna da tasiri wajen samar da darasi. Shikenan sai suka ce ai wannan bawan Allah mahaifin nan namu, shi kalamuhu min zahab, duk in yayi furici da kalma ɗaya ta fi daraja kima, ta fi zinare kima, saboda tsadar kalmarsa wajen tasiri ga wanda ya saurare shi. Ce to yanzu ya za a ku taimake ni, ina kan hanya ina neman guzurin nasiha da shawarwari. Suka ce to mu ma matafiya ne, mu ma muna buƙatar guzuri, sai dai ai ba ni gishiri in ba ka manda.
wannan dattijan duk kalma ɗaya ko biyu da nasihar da zai bayar sai an biya shi da zinare. Ana magana yana laliba aljihunsa kawai sai ya ciro mulmule guda ɗaya ya aje ya ce gashi ai mun nasiha a bani shawara. Sai dattijo ya ce la tadkhul an-nahr al-asif, kar ka kuskura ka shiga kogi wanda yake da igiyar ruwa mai abin nan wacce take murdawa, ma'ana kogi mai ambaliya. In dai ka zo bakin kogi kaga yana ambaliya kar ka shiga. Ya karɓa nasiha ya godiya, aka ci gaba da tafiya. Sai kishin nasiha ya ƙara kama shi, ga har yanzu dai wannan lam yadkhuluha wa hum yatma'un bai ishe shi ba. Ya kalli yara ya ce ɗan ƙara ma ya ce ai kalamun bi zahab, ka ƙaro zinare. To dama uku ne, ya bada ɗaya tsora biyu, sai ya ciro ɗayan ya ƙara bayarwa. Sai ya ce da shi idza ra'aita an-nusur تحوم في السماء فأت إليها فلعل عندها من الخيرات ما لا يخطر لك على بال. إذن كجا أبنا حنكاكا أو تريواية غيرمان كو نسور. نسور شيني يقول منا شاهو ميكيا يوه ميكيا ko mikiya ko shaho misali ko hankaka, duk in kaga suna yawo a sararin samaniya kana cikin dokar daji, to ka je wajensu ka zama mai son bibiyan me yasa suke rayuwa a wajen, ko dai wani alkhairi ne ko wani ruwa ko wani abin da zai amfanar da kai akan hanyarka. Ce na gode. To har yanzu dai tafiya ba ta raba tsakaninsu ba, aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya. Kishin فلا تتصرف حتى تعد 25. معنى volcano na fushi, ma'ana ka tafasa saboda fushi. To da ka tashi za ka yanke hukunci karkai, tsaya ka kirga 1 zuwa 25. Idan ka gama kirga 1 zuwa 25 ka ji har yanzu decision ɗin da kake so ka ɗauka, decision ɗin da kake so ka ɗauka daidai ne, to ka ɗauka. Kuɗi sun ƙare. Ya yi godiya ya tafi ba ko kwabo. Yana cikin tafiya, to lokaci ya yi, mu tsaya haka. Laifin mai nuna min lokaci. So a takaice, kissa tana da tsawo, mamun takaita minti ɗaya. Me ya faru? Sai ya kama hanya ya ci gaba da tafiya. Yana cikin tafiya, sai kwatsam sai ga shi a bakin wani kogi akan hanyarsa inda zai tsallaka ya dama akan doki yake, ya tsallaka ya shiga wani gari ya ci gaba da tafiya. Sai ya ga kogin yana ambaliya, zai shiga kenan. Sai ya tuno da nasihar da cijo, sai ya koma gefen bishiya ya zauna, ya fito da wani ballin biredinsa yana ci. Yana cikin cin biredi sai ga wani mahayi ya zo shi kuma akan doki, suka gaisa. Me kake yi anan? Sai ce ina jiran kogi ya lafa ne. Sai ce kai da Allah kai ba jarumi bane, kawai sai ya kutsa. Sai igiyar ruwa ta ja mahayin nan, yana gani ba yadda zai yi, mahayin nan ya nitse. Doki kuma yayi ta kokari har Allah ya ba doki sa'a ya fito. Sai ya je ya kama doki, kaga yanzu ya samu hisa. Hawa daga doki ɗaya ya samu. Ya ci gaba da tafiya yana jan ɗayan dokinsa. Yana cikin tafiya sai ya ga tsuntsaye na yawo a sararin samaniya. Ya ce to kila zan samu ruwa ko wani alheri, bari in ya tuno da shawarar wancan dattijan. Sai ya bi hanya. Yana zuwa, me ya faru? Sai ya ga ashe wasu 'yan fashi ne suka yi fashi, suka sato dukiya. Wajen rabawa sai ba a raba daidai ba, sai suka yi ta faɗa har suka jijjima juna ciwo. Wasu sun mutu, wasu suna kan shirin mutuwa, jini na zuba. Ashe jemagun nan da waɗannan tsuntsayen suna jira ne su ƙarasa domin su sako. Sai ga kuma ga dukiya a gefe wacce suka sato, rizqan min ladunna, ya samu shi sai ya ɗauka ya gaba. Kaga ga doki ga duka daga ina? Daga shiryuwa daga maganar mai da cijo. Ya zo yana tafiya har ya shigo gari.
Allah ya sa ya zo gari ya abin nan dogon lokaci da ya yi baya nan, amma ya iya gane gida har ya zo. Yana zuwa kafin ya shiga gidan sai shaidan ya fara riya masa cewa ka kila ma matan nan taka ta yi aure fa, kila ma kaza kila ma kaza. Sai ya tsaya ta abin da ake kiransa firya. Firya a wajen larabawa ita ce wata 'yar ƙofa, ita ba ta kai ƙofa ba amma ta fi windo tsakanin gidaje guda biyu. Larabawa suna yin ta domin in makwabta sun yi wannan, makwabtan wannan gidan sun yi abinci, kawai ba sai ɗan yaro an ya fito ya kawo ba, kawai sai dai a ɗaga labulai a aje, su can za su ɗaga su ga abin da aka aje su ɗauka su. Firya kenan. To sai ya zo ta irin nan, sai ya ɗaga labule ya hango me ke faruwa a ciki. Sai ya ga wani mutum ya juya baya yana magana da matarsa, ya gane ita ce matar, ya gane murya. Kawai sai wancan abin da ya ji a zuciyarsa ya tabbata, kaga baiwar Allah nan ma ta manta da kai, ta yi deleting page ɗinka, ta ma ƙara, ta yi aure. Sai ya ɗauko kibiya yana so ya harbe su kawai saboda bakin ciki. Sai ya tuno da shawarar mai shawara dattijo, zinarinsa na 3 kenan ba? Ce to an ce ka kirga 25, ce kai za ta kirgu. Sai dai fara kirgawa 1 2 3, yana cikin kirgawa sai ya ji wannan mutumin da bai ganin fuskarsa yana cewa ya ummi qad akhbartini anna walidi lahu min as-sinin tawila wa lam yarji ila al-an. Kin bani labarin cewa mahaifina yanzu yayi shekara da yawa bai dawo ba, ki bani dama in je neman mahaifina ba. Ashe dan ne ya girma haka. Kawai sai ya daga murya ya ce to ku fito ku tarbi babban bako. Allahu akbar. So yanzu zinaransa guda 3 da ya bayar ya shirye ne da maganar dan adam, shine ashahi na maganar mu. Dan adam ne mai experience ya bashi waɗannan shawarwarin, gashi ya sun canza masa rayuwa. To ina ga mahalicin mutane. Allahu in akbar. yayi magana ya ce wahudu ila tayyibi min al-qawl wahudu ila siratil hamid. Wahudu ila tayyibi min al-qawl wahudu ila siratil hamid. Shi yasa shari'a jama'a ita ce babbar kyauta, babban mafi darajar kyauta a bayan ƙasa. Shi yasa muka ambaci wannan ayar a ƙarshen karatu don ka gane shari'a. A cikin shari'ar nan banda shari'a ta addini, akwai shari'a ta tunani, akwai shari'a ta mu'amala, akwai shari'a ta tarbiyya, akwai shari'a ta addu'a, akwai shari'a ta mu'amala, akwai shari'a ta magana. Shi yasa Allah ya ce wahudu ila tayyibi min al-qawl. Mun fahimta? Saboda haka ku nemi dukkan nau'o'i da kalolin nan na shari'a a lokacin da kuke cewa ihdinas siratal mustaqim. Shi yasa a balagan Qur'ani shi ma lafazin ba a ce ka shiryar da mu ta farkin gaskiya ta bangaren sallah, ta bangaren ibada ba, a'a sai aka kawo shi a dunkule litadhhaba an-nafs fi taqdiri siratal mustaqim kull madhhab. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai bayan Ramadan insha Allah. فسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله.